Assalamu alaikum uwa, za ku saurari yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga bakin ɗan uwanku Sama'ila Magarau. A sha sauraro lafiya. Sai manzan Allah, sai manzan Allah, sai manzan Allah da bidaka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban mutum. Sai manzan Allah da bidaka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban mutum. Sai manzan Allah da bidaka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban batulu. Gwani na tabaraka wanda kullum ka ba mahalicin da yayi uwa sannan yayi uban. Rabbana yo salatin ɗaha gwarzo imamu alihi har sahabbai nasa ne ta kamar sa Abubakari Saddiku da Umar uban Usmanu sannan da Aliyu Haidar ku kai Fadima ya Batulu a gaida yar shugaban ga Hassan da Husaini diyanki ne ta kamar baya Barhama Gausi Shehu Tijjani Kosi su suke ba mu lasi mai yabo gun ma'aiki na Habibi wakili. Sai manzan Allah da bidaka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban batu. Sai manzan Allah mu sunan shi ke ba mu shauki. Ambato ne muke yi babu rana ta birki. Ya masoyi na Allah mai sara arna a yaki. Duniyar nan gaba ɗaya shi yake ba ta aiki. Har wuta da aljanna rasulu suke wa aiki. Na ga rana da shi da wata suna yin suluki. Bishiya ta ruwa na ga dukka hauka da zaki. Ya yi ladabi gaban annabi an gaida zaki. Da kamata aminu da hawarka ta kauni bani guntun da biyu. Fidaka abbi wa ummi da abban batulu. Sai manzan Allah da fidaka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban batulu. Na ba da fansa ta rai da jiki ga kai ya habibu. Duniya lahira annabi tamkar ka babu. Ga gwani na guda ɗaya wanda san bai da aibu. Ko a komi daban yake har ta fannin kitabu. Babba mai alkur'ani mai hadisan da babu. Ku annabawa ku duba kwatankwaci nasa babu. Ashi kaɗai yayi yaƙi ƙubar ƙayyar da Zainab. Mai takobi da masu ga wakilin wahabu. Ta kamar rabbana mai bayani a gani. Ginshiki na mushi ne ba gudu babu baya ka ja mu ya alwakil. Sai manzan Allah da bidaka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban baki. Akan ka annabi na zan jure zagi da duka. Tunda dai na yi riko da amina ummi gare ka. Dan cika ta imani Abdallah kwance ni sarka. Ta fansar uwa da uba na bada gare ka. Annabi dukkan waya tsanani ina nan ɗari ka. Tunda turmi na kirya shi yake jure duka. Wallahi zan so ko da ɗan giya idan har ya so ka. Ba ni son do halitta annabi inda ita kika. Ɗaha abban batula mai so Hafsat da Ramla. Tarnakin kau da il mai Ali Abbas da Ali Jafar har Ali Akilu. Ɗaha gata na Allah mai azumi da sallah. Mai zaratan sahabu mai taguwa ne da doki. Ɗaha dodon Yahudu kafi karfin su namu. Mai bidaya ya samu ya sirajen muniru. Bata ya mai shi ta gefe kana yabba mu shirya. Mai son mu tamkar ka babu waza ya ce min na barka. Duk da dai ba ni zaki in sha da baya in sha dan kwan kabewar ka bushe.
sai manzan Allah na da ka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban batu. Annabi mu naka ne kai namu ne ba bayani. Duniya na gaba masanin ka an tambaye ni. Sai fa Allah gwanin dutse mutane da jinni. Ni kasida ta nayi gare ka ne dan ka so ni. Nayi roƙo gare ka aminu daure ka bani. Rayuwata tana yanayin da san ba su ku. Dan Fadima dan Hassan da Husaini karin bayani. Dan mutuncin kaji da Aisha ta ka amini. Rayuwata ka haska in ta yi maka waka ko gida ko a bukka. Ba ni ɗaukaka wadda ta zarce kogi na Nili. Sai manzan Allah na da ka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban batu. Batun mutum ne kamar kowa a bar furta wannan. Ya kamai musu fata na kayo gane wannan. Shi kaɗai ya garabbi kuru-kuru ɗau bayani. Shi kaɗai bishiya ta taho guri nai a tsarin. Har da dutse yana salama wurin nawa tsani. Ya kira gun wata nan take a wurin ya tsayi. Damo matacce wurin annabi ya ba da shaida. Uban marar uba annabi wallaka lahe zangwa. Dole ne in yabe ka ne kira don asuka. Bar kashi ɗauki tsoka. Tuntumin rabbana kai ne guda ɗaya habibi. Sai manzan Allah da ka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban batu. Ta kamar bishiya akuya da kwari da dutse. A ko'ina naka annabi ba a nunan shi yatsa. Tunda dan kai akai motsi har motsin ya motsa. Ba ni sirrin yabon ka rasulu kullum na motsa. Ko cikin wuta za a yabon ka nima na kusa. A cikin gyaɗa mai aka so tilas a matsa. Ba ni shayin yabo annabi nima na tsotsa. Makiɗan magarau wakar yabo na ka watsa. Al'umma su yi shaida kai nake wa kasida. Ka zamo tauhidi mai rufewa da buɗewa ma'aiki rasul. Sai manzan Allah na da ka abbi wa ummi. Rayuwa ta wa fansa ne ga abban batulu. Ya rasulun aminu mai hadisi da aya. Ya karimin jamilun ta hana ɗaurami. Daban taƙiyin shafi'un yanzu ɗamara na sanya. Ya zakiyun waliyun ƙara ƙarfafa gwiwa. Dan kai halimin shakurin ƙara haskaka hanya. Daga ruwa na ƙaunar ka rasulu dun na kwarai. Al'ummar duniya sun fahimci yau babu hanya. Kai kaɗai ne guda ɗaya maganin masu jinya. Ta haka daɗe ni sa'a ƙara ƙaran ƙana'a. Kai kaɗai na yi wa bai'a. Mai waliyai sharifai ta kamar Zuljalalu. Sai manzan Allah, sai manzan Allah, sai manzan Allah, sai manzan Allah. Da aka abbi wa rayuwa ta wa fansa ne ga abban batu. Sai manzan Allah da aka abbi wa rayuwa ta wa fansa ne ga